gida salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gida magana nake yi. To ya kai lafiya? Na ganka ne a cikin rana tsaka haka ko wani abu kake nema ne? Allah ka kyale ni ban gane ba kawai ka zo ka same ni ka ce me ruwan kada abin da nake nema to. Da Allah ka yi haƙuri ni zuwa nan in taimaka maka in dai kana buƙatar taimako zuwa nan in taimaka ma yanayin al'amura na rayuwa da suke shafan mutane. Amma kana zuwa kasuwa ko? Ban gane ba kake wannan tambayoyin. Ina zuwa kasuwa menene to? Ai na ga yanayinka ne kana buƙatar taimako. Gaskiya a kasuwa akwai abubuwan da aka ma kama irin kama asiri ko jifa ko an tsayen ma da kasuwancinka. Kar kai mamaki tabbas haka ne. Saboda ni zuwa nan in taimake ka tsakani da Allah. In dai ka yarda da ni akwai addu'o'in da zan baka wanda in dai ka yi su cikin ikon Allah za ka samu waraka a fannin kasuwancinka da aka sa maka ido ko wani ne ya ma jifa da asiri da waye to in Allah da kasuwancinka zai buɗe. Kuma fa ka zo da gaskiya malam. Salamu alaikum. Amin wa alaikum. Salamu alaikum. Abinka ya zo daidai da zama ko akwai wani kana zargin irin madadin haka a kasuwa ko a inda kake? A ba na zargin kowa sai dai tunga ku wataƙila kai ka sani. Gaskiya ne. Gaskiya kana buƙatar addu'a. Gaskiya kana buƙatar addu'a. Yanzu akwai wasu addu'o'i da zan baka amma dole sai ka fito da komai na jikinka ka bani. Kada ka ji komai ka yadda da ni. A malam wani wacce irin addu'a ce? Ka yadda da ni ai in ba haka ba addu'a ba za ta karɓu bane ba. Allah ai wallahi ba za ta karɓu ba. To yanzu fito da komai na jikinka ka gani. To malam. Rono. Ai kasuwanci ake so ka zama babban dan kasuwa mai kuɗi ka fi su Dangote su Aliko su Aminu dan Tata. Allah malam. Cikin ikon Allah. Malam godiya nake da samun ka. Allah yauwa. Godiya nake. Yanzu kawo su ka ga. A'a baka kuma. Mana ka yadda da ni ba cutar ka zan ba. Addu'o'in ne ba sa buƙatar wani abu na kama karfe ko kuɗi a jikinka. Ahali ma kuɗi najasa ne kawo ko addu'a da najasa ba za su taɓa haɗuwa ba. Gaskiya ne yauwa kawo ka gani. Yauwa yanzu abin da za a yi ko yanzu ka sha kwanan nan ni zan tsaya a nan ina nan ni ma zan ma wasu addu'o'in ne ka sha kwanan nan ka karanta ya wahabu da kuma irin ya mu tsaya ka gane ai kai kafa 100 yauwa sai ka karanta kuma falaki da nasi ai ka san su maganin masifa ne to je ka karanta su ina nan ka dawo ina nan ka karanta su da ya mu samu ya wahabu duka karanta su ina nan ina jiran ka zama ma zan yi ka je ka dawo yauwa maza ka je ka dawo yauwa